barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake sauraron wannan tasha tamu mai albarka wato Kawo Star TV. Sunana Humaira Lamido. Fadar Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta ce shugaban ƙasa lafiyarsa ƙalau bayan an samu rahoton cewa makusantansa sun kamu da cutar corona a ƙarshen mako. Mai magana da yawun fadar Femi Adesina ne ya bayyana hakan lokacin da ya bayyana ta cikin shirin Sunday Politics na gidan talabijin na Channels ranar Lahadi. Da aka tambaye shi ko Buhari ya killace, sai ya ce ina ganin shugaban ƙasa lafiyarsa ƙalau. Ya sanar da cewar yana ci gaba da ayyukansa kamar yadda ya saba, amma idan wani na kusa da shi ya kamu da corona zai killace kansa har sai ya warke. Saboda haka shugaban ƙasa yana ci gaba da ayyukansa kamar kullum. Game da mutanen da suka kamu da cutar a fadarsa ta Aso Rock, Adesina ya ce ba zai faɗi sunansu ba saboda bai sani ba. Abin da zan ce ma'aikatan shugaban ƙasar su ma mutane ne, don muna ma'aikatar fadar shugaban ƙasa, haka baya nufin ba za mu kamu da cututtuka ba. Ba ni da ikon faɗar wanda suka kamu saboda ban sani ba. Garba Shehu ya tabbatar da cewa ya kamu, amma ya ce bai yi tsanani ba, kuma na yi imanin cewa zuwa yanzu ya kamata ya warke. Tunda abin ya faru tun Laraba, saboda haka babu abin tashin hankali. Wannan shine ƙarshen labaran namu na yau. Domin samun shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗumin su, sai ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka wato Kawo Star TV. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗaura.